kawo kuɗi an saka ranar auren ku Ismail Edi da Amina an muku baiko. An kawo kuɗi an saka ranar auren ku Ismail Edi da Amina an muku baiko. Jalla Allah wahidin zalzalali da kai zan fara. An yi baikon Edi da Amina Jalla tabara. Kare su da shirkan makiyansu wata gazara. Ismail Edi siyaman yan hijabi da Amina Edi siyaman yan hijabi. To Allah ya nufa wanda ba sa san alkhairi ku bar su su kawai su